danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Dukan bayanan sirri ne, to ilimin su na gaibu ne, ya shi da hasira aikin su ne, komai ta kai sa zuciyar su ne. Ƙauyen da kullum a zillimi, ƙauyen da aikin su sai gumi, ƙauyen da sai an yi tagumi, ƙauyen shigar sa akwai wuya. Kamar tsaki sun mai da jami'i gidan biki, ba ta tunanin mamallaki, suna ta san tura farmaki. Jiki bane in tafiya a zanabi ka digirin sai wahala nake ji miki a janna zani na yi nema. Wahala nake ji miki a janna zani na yi nema. Ya kamata mu sani mu kula da kanmu al'umma, ni rufin asiri shi ne biyan bukatuna, ba kuɗi da mata ba mata a ta gari nake